da Awwalawo musulmi ne, kuma musulmin na Hausa Fulani ko kuwa musulmin na Kanuri, to insha Allahu da yanzu kabarin Awwalawo mafi karanci shine ya dinga karɓar masu ziyara 1000 a rana ta neman albarka, saboda duk abubuwan da ya faɗa a cikin littafin su suke faruwa yanzu a ƙasar nan. Hatta ƙaramar hukuma in kuka duba People's Republic, ku duba shafi na 140, wato a cikin shafin ya yi magana, wato sai an kai matsayin da saboda son zuciya na mutanen ƙasar nan, sai an kai matsayin da unguwa ma masu unguwar sai sun nemi a yi mata ƙaramar hukuma. Wato yana yin magana ne akan son zuciya da zai zo ya samu ƙasar nan yadda yake gani. Kowane mutum zai dinga zaɓar shi a bashi jiharsa, sannan ne za a zauna lafiya. Sannan a kai matsayin da kowa zai dinga cewa shi a bashi ƙaramar hukumarsa, sannan ne za a zauna lafiya. To ya ce za a dinga yanka jihohin, ana